Barka da zuwa UG Nigerian TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu a wannan channel namu mai albarka. Wani dai walan kelo ake ta yi. insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammad wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihi min al-awwalin wal akhirin. To da yake mun dauko karatu yanzu jiya muka yi takmila akan khawfuwar raja ala taqsir daidai gwargwaro abin da aka dan yi muka sauka kasa ya kawo mana a hujjoji na ayoyi da Qur'ani. Yanzu a kawo abokin kaman a ce shi da khawf da raja kabar dama ce da ta hagu kamar cin da ya ce mana alkhawfu wal khashiya ko to mu ce diddige da yatsu misali to yanzu ga kafar nan ta dama zamu ce ko ta hagu da dama ne alkhawfu war raja wanda dole ne lazim ne mumini ya kasance haka. Yanzu mun kammala batu akan shi alkhawfu shi abin nan yanzu dai mana batu akan arraja. Raja yake cewa ayyuhal akh haka ne wani wajen na biyu addarsu tsani to da insha Allah ba ji a sallame su addarsu tsani ba addarsu tsani shine yake mana magana akan arraja an gan shi ko darsu tsani to shine zai magana akan arraja. Arraja'u shine sa rai ka gani ko sa rai sa ran kuma na ya ƙiri misali sa rai a wajen Allah maɗaukin sarki ya wuce mu ce masa zato haka ka gane kwaɗayi haka duk ɗaya ne arraja sa rai a wajen Allah maɗaukin sarki kamar can da yake ce mana inda yake batun muna ana fafatawa da kafirai ka aji komai yace in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min al-raja kenan ma la yarju kuna tsaran wani abu a wajen Allah wanda su ba sa sare me shi mun mutu ina zamu alhamdulillah su kuma ba su da wannan tabbaci to shine ar-raja din wannan to yake cewa ayyuhal la ta'as min rahmatillah ya kai dan uwa karka ɗebe tsammani kaga ya as kishiyar raja kenan karka ɗebe tsammani ga samun rahaman Allah anytime ka ɗauke ka kawai mutum ne wanda kake kyautata Allah zaton zai maka rahama a cikin al'amuranka wa kun mu'ammilan rajiyan ka zama mu'ammilan kun gani kun san wawi da ma an ce yana wakiltar alif in an gada ma kuma yazo yana nan alif din yana nan ko to nan ga alif din nan wanda hamza ta wakilta ga wawi mu'ammilan ka zama mai buri rajiyan mai kauna buri shine amal mai alif kaga mai amal ke amal zai zama aiki ne to amal na alif shi kuma buri ka gane ko amal Na alif. shine Na ainun shine aiki na alif shi kuma buri ka gane ko to shine abin da yake cewa to yake cewa alam annad duniya ka sani ita wannan duniya din hiya mazra'atul akhirah ita ce gonan lahira kowane gari ba da gonakinsa ba a cikin gari ce ko a bayan gari alhamdulillah to duniya ita ce gonan lahira yanzu nan duniya a bayan garin lahira muke in mun yi aiki za mu koma cikin gari ne ko to duniya ita ce gonan lahira wa qalbu bin adam kal ardi zuciyar dan adam kuma ita ce ƙasa ka san gona in ta samu ƙasa mai kyau amfanin da za a sa a ciki zai kyau in ta samu mummunan ƙasa mara kyau wadda ba ta da amfani to wannan mai gona da ya haɗu da jarabawa to shine ce zuciyar ɗan adam ita kuma ita ce ƙasar gona duniya ita ce gona zuciyar ɗan adam ita ce ƙasa wal imanu kalbazari shi kuma imani shine irin da za a shuka saboda haka shi ma ya danganta da yanayin imanin naka ɗan eka ne ɗan wuri ne ko original imani ne ko ya agai manoma a nan da sarki noma shi ne zai mana bayani dalla a nan guri yanzu kuma gane abin da ake nufi ya ce wal imanu kalbazari shi kuma imani shine kamar irin da za a shuka wa ta'atu kalma alladhi yajibu an yurwa ardul qalba shi kuma imani aikin bin Allah aikin biyayya shi kuma shine ruwa
alladhi yajibu wanda ya wajaba an yi ruwa ya kosar da ardal kalbi kasan nan ta zuciya. An lura aikin kwarai shi kuma shine ruwa wanda zai jika ita zuciya. In kana aikin kwarai shine ruwa wanda zai jika maka zuciyarka wadda take a matsayin ita ce kasa. Wa yutahhirul qalba min al ma'asi, zai tsarkake ita zuciyar daga ayyukan sako. Kamar idan an yi ruwa zai zo ya share duk wani yayi su kaya ne suka taron maka a gona da sauransu, zai share kasar ta dawo fes ita kaɗai. Wal akhlaqu dhamima, mummunan ɗabi'a kamar miyagun ɗabi'u su kuma allati hiya kashauka, ita ce kamar ƙayoyi wanda suke a cikin gona. Wal udu, da tsiga-tsigai, an ga tsige tushiyoyi. Shi udu kamar wani abu wanda yake buɗaya za ka iya zuwa ka yi tuntuɓe da shi. Ita kuma shauka abin da zai bazu a cikin gonar, ko da ma ba duk wani abu wanda zai iya cutar da mutum abin nan in ya taka ko a gona kana noma da sauransu ake kira shauka. Su hancin takalmin roba ne ya taru, ledojin fiye wota ne, su waye. In ka zo kana aikin kila fatanya ka anta da ka anta yau tsalle za ta zaɓi wani waje kan ɗan yatsan ka ko gara ya wuyan kafar ka ko ina dai ta taɓa, sai a ji ba bayani. To shine abin da ake nufi da miyagun ɗabi'u. Su kuma su ne kashaukati, a matsayin kaman ƙaya suke ita. Su miyagun ɗabi'u su ne kaman dattin gona. Wal'ud, da kuma tsitsige tushiyoyi, ta gane. To shine yake ce mana menene wa yawmal qiyama huwa mawsimul hasad ko hisad, duk ana gawa. Gobe ranar kiyama ita kuma shine lokacin kaka, mawsimul hasad, lokacin girbi. An lura tsayawar kiyama kuma nan an je wani girbi ne. An lura da wannan nunin da suka yi. To yace fa inna man zara'a ala hadha an-nahwi, wanda ya je shuka a bisa wannan tsarin da aka yi, wannan zubin da aka yi, duk wanda ya shuka a wannan zubin da aka yi, summa ya amalu, ba ya ce mana mu'ammilan rajiyan ba, summa ya amalu, sannan yayi burin cewa ko yayi buri na zai yi girbi. Misali kana da gona, ka je ka share ta, an yi ruwa, ka shuka, ka gyara shukar taka, amfani ya zo. Kai ne in za ka zo ka zauna a gida kana burin cewa in kaka ta yi zan ƙara amarya, zan sai sabon babur, zan yi waye dosa abubuwa. To wanda ya zo ya irin wannan abun, ya zo yana wannan burin, to shine yake cewa ta inna raja'ahu sadiqun, to wannan raja'in nasa gaskiya ne. Ka lura? Yawwa, yanzu wannan mutumin shine yake buri na gaske. Wa illa in kuma ba haka ba fa, falan yakuna suwal guru, kawai yana rudar kansa ne. Ka gane? Wal hamaku, wauta ce, wautan ma irin ta jaki. Ahmak, jaki ake sama da wannan, ba a sama da dan adam da shi. Kace da mutum ahmak, in ko kace da mutum ahmak, to zai zama kai masa mummunan zagi ne wanda zai iya kai ga kotu a yi muku shari'a. In ka sumanta mutum da jaki a shari'a yana iya kai ga kotu kuma ka biya shi diya. Ahmak. Amma ko kun san cewa Yahuda ka zai kira manzon Allah a madadin Ahmad, a madadin Ahmad. Wa bashiran bi rasulin ya'ti min ba'dismuhu Ahmadu. Yahuda ya suka canza suka mai da yi da wannan sunan su suke kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai. Kamar yadda Muhammad abin yabo shi kuma suka mai da shi muzammam, matsayin Muhammad ya ce muzammam, abin zargi. To haka suke kira manzon Allah da Ahmad. To ita wannan hamaka jaki ne yake da ita, wauta wanda har da halaka zai iya kai kansa, kuma bai san nasa ba. In ya shiga wannan halin nasa na hamaka, bai san nasa ba, bai san waye saba da shi, waye bai saba da shi ba, duk ɗaya ne kawai, wazani guda ne. Ka gani? Bai san kuma ina ne in ya shiga zai cutu ba, ina ne zai amfana, duk ba ruwan zai kawai a hamaka ta jaki. To shine yace duk wanda bai irin wannan tsarin ba, ya zo yake cewa ya sa rai kaka ta yi ya girbi, kuma ya lissafa wasu abubuwa da yake so ya yi da amfanin gona, to kawai yana ruɗa kansa ne. Kuma ma misali ma ana iya kiran zama jaki, mai wannan ɗabi'ar shine jaki. Saboda haka duk mutumin da bai damu da addini ba, bai damu da Allah, bai damu da manzon Allah ba,
kai masa magana ce Allah gafurur rahimun ne, to wannan irin wannan ɗabi'a yake. Ana aiki shine kake tabbatar da cewa Allah gafurur rahimun ne. In ka faɗa ka aikata, in ka da Allah gafurur rahimun ne, to aga kana aikin neman gafarar nan da rahaman ta Allah ta'ala. Ka gani ko? To shine siffar da yake kawo mana na batun raja'i. Bari mu maimaita ad-darasu thani, darasi na biyu, ar-raja sa tsammani. Yanzu dai an fahimci me jin da ban san da wasu ya za mu kawo hakikanin abun ba. Yawwa sa rai kwadayi. Ka gani ko? Yace mana ayyuhal akh la ta'as min rahmatillah. Ya kai dan uwa, kar ka tsebe tsammani daga rahamar Allah, fa innahu la ya'as min rahmatillah illa yawwa khasibuna. Kaga ta ku zuke wannan. Wa kun mu'ammilan, ka zama mai buri, rajiyan, mai kauna, mai kwadayi a wajen Allah madaukakin sarki. Wa alam, ka sani annad duniya, ita wannan duniya, hiya mazra'atul akhirah, ita ce gona ta lahira, mashuka ta lahira. Wa qalbu bin adam, zuciyar dan adam kuma kal ardi, ita ce kaman ƙasa. Wal imanu kal bazari, shi kuma imani ka kaddara shine kaman irin da zaka shuka a wannan gonan naka. Wa ta'atu kal ma'i, ita kuma aikin biyayya ga Allah madaukakin sarki, ka gane yace allazi yajibu, wanda ya wajaba an yurwa ardal qalbi, ya shayar da yurwa kenan, yurwa ardal qalbi, ya kosar ma ne yake nufi, ba ya shayar ba, ba ya ski ba. Yi ruwa ya kosar da ardul qalbi, kasar ita zuciya din. Wai tahirul qalba, ya kuma tsarkake ita zuciya minal ma'asi, daga saban Allah, wal akhlaqul zamimati, ya tsarkake ta daga miyagun ɗabi'u, wanda ita miyagun ɗabi'u allati, wadda ita ce hiya kashaukati, kaman ita ce take a mazaunin kaman kaya, an gane, wal'udu, da tsiga-tsigai. Wa yawmul qiyamati, ranan kiyama kuma, huwa mausimul hasadi au hisad, shine lokaci na girbi, na girbar abin da ba an ce mutum abin da ka shuka shi za ka girba ba. To kaga ashe ba washe a cikin ilimi na addinin musulunci ya dauko magana da yake cewa abin da ka shuka shi za ka girba. To nan gashi an tabbatar mana da wannan maganan na batun cewa ranar kiyama ita ce mausimul hasadi, lokaci na girbi. Fa inna man yazra'u ala hadha nahwi, wanda yayi shuka ko yayi noma a bisa wannan yanayi da muka kawo, thumma ya amalu, sai burin abubuwan da muka kawo ɗazu, ko cewa zai ƙara aure, zai gina gida, zai sai mota ko babur, zai tanadi iri, yanzu bana buhu 5 ya shuka, yanzu bari zai tanadi buhu 10 ne saboda baɗi, zai sai taki da zai ajiye ya yi baɗi saboda aikin baɗi. Duk wannan burin nasa ya ce a abin nan sadiku, ko ya ce burinsa gaskiya ne. Fa inna raja'ahu sadiqun, sa ran da yake da burin da yake da lissafan da yake na gaskiya ne, ka gani. Wa illa, in kuma ba haka ba fa, ma'ana bai yi noma, bai shuka ba, ba abin da yake, to falan ya kuna, to ba abin da yake suwar gurur, man da rudu, wal hamak, da kuma wautar ma irin tawa jaki. Saboda haka mai wannan ɗabi'un jaki ne shi, ba abin da yake Allah na alheri ya sa ran kuma aljannan Allah, to ya zama jaki. Saboda haka ga me ya kamata mu auna kenan da mutum ya zo yana maka batun ko Allah da ala gafurur rahimin ne, Allah da aiki yake amfani. Inda irin wannan garabasar da ake yawan ta kakkawa haka ne, ba wanda ya kamata su zauna su yanta ke irin annabawa da wasiyansu da manyan auliya wallahi, amma sai ka duk duniya sun fi kowa aiki, gaba ɗaya jikinsu sun fi karbansa. Duba aminul mu'minin alaihi salatu wasalam, in ya jona da Allah shikenan, wannan ba dai jikin ba, in dai ibada ce ta aminul mu'minin ba dai da jiki ba, wannan namu duniyawi sai ya yi gaibu, ba sai ya fita daga jikin sannan ibada take iya yiwa. In ba haka ba kuma to za a yi asarar jikin, yana iya yin bombe ta yadda in ya gama ibada kuma yanzu ba a gangar jikin da ruhin da ya zauna a jiki, kaga batun a zauna a duniya kuma ta ƙare, ka gani. To wannan shine abin da ya kamata mu yi la'akari. Ban san yawa fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, kaga
batun cewa Allah ta'ala gafurur rahimu ne ba ta taso ba, aiki ne. Allah ta'ala gafurur rahimun ne amma ba da baki ake faɗa ba, aiki ne ake yi, ka gani. To wa'annan abubuwan su ne ga gaga malam jibrin je ma kaman ko kan samu shigowa, okay je an samu shigowa, na'am. To yanzu gashi fa an yi qur'ani, gashi an yi akhlaq, kuma ta yau din nan gaskiya tana da daɗin monita zai fara ya kamata a ce mutum ya wannan ɗinta, ya gani. To amma tun daga abokan karatu da yawa zai zamo ina jin ai in an ce za a ɗage-ɗagen akwai iskala. To wannan shi ne insha Allah ita abin nan akhlaq kenan mun tsaya da ita daga nan. Yawwa mun gode wa Allah da ya sanya makiyanmu suna daga cikin humaka su ne wanda ba sa aikata aikin kwarai sai su ce su ne na kwarai, ka gane. Ka ga addu'a ce daga cikin addu'a imamai cewa mun gode ubangijin da ya sanya makiyan masa da zama minal humaka ne, suna daga cikin irin masu wannan ɗabi'un ne, ya gani. Irin masu wannan ɗabi'un su ne maƙiyanmu, ka gani ko. To shi ne kaga mai ɗabi'ar in aka ce maka mutum ahmak ne, me yake nufi kenan? Bai damu da Allah ta'ala ba abin da yake yi na addini, amma ya rudu kansa da cewa zai je aljanna, ka gane ai. Kamar yadda suke cewa daga duniya sai Kaduna ko irin abin da ba wanda yake cewa daga duniya sai Kaduna din nan. To haka daɗa lallai wannan addu'an ita ma ta fito mana da wani abubuwan a gin har wala yau. To yayi insha Allah yanzu za mu shiga na'am yawmul qiyama zai zama to mala Allah saka da alheri. yawmul qiyamati huwa mawsimul hisabi shine lokacin hasad gaman girbi kenan. Me ko hisad ko hasad duk a cikin Qur'ani yana zuwa, ya danga hafsu da warshi ne biki kawowa, ka gani. To shine abin da yake yawwa. Sai an gama ba wani mutum biyar. To Allah ta'ala da mala haruna ina abin nan ka san mu da yara ne, yara suka dauke duk irin wa'annan ne daban. Gari shi wannan na je na wajen Masauda, amma har yanzu dai Allah sa ba bata ya ba. Ina jira ya kawo min shi. Yawwa. To ka gani ko? Su da sun ga in sun ga littafi ko sai su dauka ba ruwan su. Da insha Allah. Hadi duniya ba hiya mazara'atul, kaga karin magana ne. Duniya gonar lahira.